Jama'a masu kallo da saurare barkamu da warhaka. Sannu da sake saduwa a wani sabon shirin mu na Najeriya daya harshe dambam. Shirin Najeriya daya harshe dambam. Shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son hadin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun. Ya shiga nan, ya fita can, ya koma nan, ya dawo nan, ya duba menene matsalar da yana faruwa tsakanin kabila da kabila. Mu kawo shi nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilimantarwa. Shiri ne wanda yana fadakarwa. Shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kolon Lurba ni ne Abdullahi Baba Yusuf da Inyamiri Hasawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni akwai wani Durba din akwai daya daga cikin yan gwagwarmaya wurin ganin cewa wannan shirin ya zo muku a yanda kuke so kuma don mu nishadantar da fadakar gami da ilimantarwa. Amma ba zai fada sunan shi ba kai sai bari in je gare shi ku ji. Mun ne mai suna da yawa mun ce muku mun ne kwando kwafi da kwan yaya ko kuma ku ce shi ko kuma mu je shine sunayen mu wa Kwando kwafi da kwan yaya ka sai mana don Kwando kwapido Kopido kwam yaya Kom yaya kwando kwapido kwam yaya Kom yaya kyoto kom yaya kina kira yaya kenan yaya kom jo shi janai ba ka ka cira shi ba ai dala mana jo Kwando Kwafido kwan yaya aha ko yanzu ka je makaranta mu janai wala yare na ku yayi kamar da yare su kan magana kenan ko shi da yake me Kwando kwapido Kwapido kwan yaya mun ne suna din kenan an ka da Najeriya na ce shako gamage shego kwamege shako gamage shego gwamege to haka maka kamun mamewa hey to wannan ko Samsu kise Samsu Shamsu ba Samsu haya sani Shamsu ya sani mun san shi yayi ko shi kai mashi wannan yare din na ga sai a hankali za ta ansa kamar kungo kamar kasin shi Samsu mutum Niger ne ai Samsu ba Samsu ne ko Samsu ne suna shi Shamsu wa Samsu haya sani kana lalace mai mutane suna wa ka je makaranta suna mutum da suna da baban shi ya kai shi rago guda biyar kina ce ana lalace mata suna ta Samsu haya sani Shamsu haya sani Samsu haya sani Samsu haya sani man kai da kana yi makota da Hausawa dole ka ringa jana budin dole kinge idan nayi ndama sai ka yi yagu idan nayi yagu sai ka yi dama man don ne na kokarin jara maka Hausawan ka kai kuma baka yadda ba ya mun na kana so mu yi shi ki sai Hausawa ya ce jalaka ya ka kafi kalala ce muraba wala menene na ga hannu ka ya lalace Allah ka barewa wannan mama ne kusa da gidan mu wa ka gani ko wai karanta ya haukace ta ba mu zaka sadaka ce na ko domin kwashi buhu da gora mu je mu kama shi wa a shekara ba buya bayan kofa ko sai ci mu hannu kawai ya yanka hannuwa yanzu ka zama 4 and a half 4 and a half ina ya dai cikun ba ne wa mun bude mu ga ya za ka bude ka barewa ci da ke be maka san maka cikare ba lafiya yi to maka cikare ne a ce ma jama sun ga mu samu galaba ba za mu je mu more sunufa ala na ji kimban to sai wala magode kamar yanda kun sani a koyo da yaushe kuna tare da shirin Najeriya da harshe daban kuma aladun shirin mu a tashin farko muna ba da number waya nan a kowane Durba muna yi kokari mu karanta sakonni masu kallo da surare wanda konte ne muna karanta su ko kuma number waya din na sai Samsu haya zai rubuta muku shi a zuwa akwatin talabijin naku wannan number shine 080 tara biyu a kirshe 080 tara ko tara kana kallon na da ce sha kan ne ai hakuri ba ka ja kali ba na kai ne ki kura mun ido mana to na ga da kana kallon ni kana rare ni ba rare da kai ya ka da glass na ka sai kana kallon ni de na ka don ka mu shirewa ba wani shiri gaskiya magana ne to
bele fada number waya da na turo sako sako ne kawai kene ka ce sai ka kira mu sufuri takwas sufuri tara daya tara biyu a karshe wannan number shine zai ku tura sako kadai kuma kamar inda ku sani kuna yi ce wannan shiri namu yana burge ku muna yi abun da kuna so to wannan gaskiya ne amma shiri din har kwanan gobe a kasuwa yake kuna da dama da zai ku zo ku doka bangaren wani shirin domin mu kara ingantarwa nishadantarwa fadakarwa da duk abun da kuna so to tashi dai ya tashin farko ya kamata mu fara ko karanta kuntin sakonni masu haka ayan mana wanda ya fara rubace nai to a durbadin da ya wuce wayan da sun tura sakonni shine na farko akwai wana ya ce salam shirin Najeriya da ya harshe dambam sunana Khalil M Sani Rigasa daga birnin Rigasa Kaduna akwai wani lurban na tare da shirin ku kuma ina muku fata alheri ala kara muku dokar ka da bisiru to mun gode wana ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Maimuna Sha'aibu wacce aka fi sani da Munaisat daga Charan Chirot tudun wada Kaduna Maimuna Sha'aibu Munaisat Maimuna Sha'aibu wacce aka fi sani da abadan gwari ki kashe waya di mana wanda aka fi sani da Munaisat ko Munaisat ne daga ciren tudun wadan ta ce muna muku fata alkhairi kuma kuna yi muna ji dadi ranar da kun bai zai mu ji haushi ala doka ka kafar DITV je alheri radio wannan ya ce salam barkanku da aiki gaskiya muna jin dadin shirin ku kuma ba ni da wani fata sai da in gani a cikin wannan shirin ala hada kan al'ummar Najeriya baki daya daga AG Suleiman young journalist na jarida ce na ya ce ala kara besiru da aikin ku amin to wane ne sunan shi Suleiman young journalist muna godiya fa beture wannan ya ce salam sunana Nura daga buruku buruku ha buruku gashi na abu da ya ce kenan mana a to shi be yi karatu da shiru ya ce sunan Tanura daga buruku na wa hanya bunan gwari ce na yi okay hanya gari ku na hanya garan mu ce na yanzu ka mun gaje koriya to ya ce yana mana fata alheri wai kuma dole yana so ka nemi mishi glass wannan wai ya dana da wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Hajiya Hadiza Nasidi mahaifiya ga Zainab Hussein Matau ina yi wa baki barka da zuwa sannan yaro na ina kokari da addu'a ala doka ka shirin ku gaskiya kuna nishadantarwa da kadabarwa fadakar nishadantarwa to mun gode Hajiya Hadiza Nasidi wannan ya ce Najeriya daya harshe dambam sunana Alhaji Aliyu enjina Anur Motors da ke Kurmi Mashi yau di ma kamar kullum ina tare da ku kuma ina roƙon Allah ba mu ikon dokan nauyin wannan shirin to Alhaji Aliyu ne Anur daga ji dai an san zai kuya to Hausawa dai ya ce ga fili ga donki wannan ya ce sunana assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Usman Adam wanda aka fi sani da man daga Riverside swimming pool kusa da Hamdala garin Kaduna wai don Allah me yasa ba a kama ku a live Facebook ne domin yana rage saukin kasancewa da kowane kafa to Usman Adam ko Usman Adam wanda aka fi sani da man daga Riverside lalle kamar da ku sani kafa DITV da alheri radio kafa ne wanda kokarin shi da yaga ya kawo ma masu kallo da saurare abun da suke so ana bere shi su ma masu kallo sun san cewa wannan kafa nasu ne to Allah ya da na san shugabannin gidan suna tare da mu wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Alhaji Safiyanu mai lemo daga railway station cikin garin Kaduna wannan dai ba shi ne na farko ba da ina tare da ku amma me yasa ina tura sako
ba kwa karanta mun ka ji da unguwanku to maybe ya sha kankana da ya tura shi halfway to bai zama ya ce wai ya ba ka sako ka kawo mu ba ni ba kwa gashi abu da ya fada ba ni zuwa Alhaji Safiyanu Melemo de kankana ce kankan de kankono ba kano cina ya ce suna shi Alhaji Safiyanu Melemo de kankono me Kano kashi na Kano na bana Kaduna cina to Alhaji Safiyanu gashi de imade menene imade ta gani de gashi sai wayannan suka ce sunana Awal Tela sunana Lawal Tela de Sani Tela sai Bashir mai aikin cinko duk daga Babele na Abba Plaza kasuwa Birci Kaduna suka ce to a yau dai mun kasa mun sare kuma muna sauraren jin sakonninmu da fatan zai ku tashi lafiya to Lawal Tela da Sani Tela da Bashir Tela duk dai ga suna Tela ana sa ba kwa yawa akwai me san ku a cikin wa to wannan haka yake to muna cikin karanta sakonni sai ga Hajiya Leti kuma wace bare biya kuma kokoi Allah ta samu zuwa abu ta pade wannan numa ba wuri da kariya ci kuma daga buga Allah abun kokoi sana ko da zuwa to Budala Sisi dan ya murya asawa ba Budala Sisi masu kolo da saurare sun ce kai kwana birkete bisuge ka cikin wannan ko da ka faru kuma ko da sai ka zo a yau rana rarata dim yau rarata ko yau ba ranar rarata bane fa yau ranar laluba ne rana durba laluba to junior brother na lalata kenan abu da ka faru kenan ka je wajen gomo so ne mun ka je lefe ka je gano Oduduwa ne mun to kafin ka ga Oduduwa na sai akwai wani waka da Samsi yaya Sanu wani ne Samson yaya baka san si ba fa baka san si ba baka san si wala ka ya kuri baka san si masu sero da kula masu soro da kulalo dala menene ka fada masu kalo da solaro sunan ka Wasiu me digiri 13 sine ka fito yau ka je Ogbomoso ka dawo Sanuku digiri 13 to kari sa fama na de mene yau da fun ka gani akwai BSc akwai MSc akwai SSC akwai EFCC akwai MTN akwai PHCN dala ka tuna ma na rezoa kibereshi ala be kariya di ala na kolo akwai na resa cici ka fada kine ka da de soradi mu degree ka yawa ni duka kokolo wannan shine ya sa kin ka yayi kiremi ko da yanzu da ka je maka je kai degree da yani ka je masa uku okay ono ne mun okay to ina ga bari mu je ga Samson Samson dan sa mana dan abu ruwan sanyi da Musa Bako Samson idan kana tare da mu ina ganin zai ka dan sa mana kadan daga cikin wakokin da ka tana da mana mu dan girgije ala bar shi idan mun dawo sai mu dasa daga inda ya ka dora ko haka gare ku
shigar arewa nake ta kwaikwayo na fi so in goga hula in yau a sayyaro. Dangwari, kiri wana shoki de kana doka. To, na kolo mutum din na kolo shi kuma na son gane shi. Shi waye ne? Me yi waka, na ga na yi waka ya kama da wani mutum na saba kolo shi na je to bari in tsaya mu kolo. Ya yi kama da waye? Wai na wancan mutum da na ce Suleiman Dogaye ne kwana ce shigo. Ka ga sai su daya ne wa. Da shi da Suleiman Dogaye sai su daya. Kai wallahi ogana ne, ka bi a hankali. Ko? Ya sai ka kai ka ce sai shi kana nufi Suleiman ba shi da dongo ne. Na ga shi to buzuka shi da kamun shi da matafiyan shi da sai shi yayi shi duka iri ne da kai. To ni ba ruwa na zika ji labari a kasa dai. Yorubawa. Menene dalilin da kwana biyu baka mutane suna ta ciki a ciki wannan shiri na Najeriya da harshe dan ba. Ka san abin da ka faru, ka kira ka ne. Shine ka je Ogbomoso. To lokacin da ka bi Ogbomoso shine ka je Ile-Ife. To lokacin da ka shiga jirgi wani ka yi maka wave wani. Ka yi maka daga maka hannu wani. Ka yi ma wani ne? Ka yi wani ba ka daga cikin ni wannan. Ni ne ka yi mu aka cikin jirgi. Lokacin wani kana zuba ma mutane monja. Amma zai wai chakata daidai. Kana karya a cikin jirgin sama ka daga hannu a koloka. Ka daga hannu wani. Sai an ga maka wasa ne mu. Ka kuma kwakwai Allah ko na yi karya. Karya ina? A ina ne ka yi karya din? Ka gane ne? Sarare o. Kada ka bada maka zuciya yanzu ba. To, daga magana sai zama wada. Kana ga maka kayi hankali fa. To. Kaga malumfashin magana ce na kaga bacci tuwa da suna ci haka shi da na kona musu zuciya ko lokaci ga gasu na yi fushi ba. Ori ya no. Wa? Wallahi karka dike ka fa ka saka bugesi ba. Kaya hakuri. Yanzu kai kana nufi. Kurona ka ci baki tuwo. Ha ko
Ah, ori ya mi o kai. Kuma bin da ka masala ce. Talaka yi baka suru. Talaka yi baka suru. Ko kai wanda kana sin pera ba. Saka je bi ka je ka bisi a cikin daji wono ka kama si ka je ka si. C'est la safi ba ya kama ka. Oh oui. La safi ba c'est kama ka. Choko ci yayi. Ya mutu ko. Amma kai da kana ci fata shanuwa. Ba za ka ci nama ba ka ci fata ba dama ne. Sai kuma si ne kana sai fata sanu. Kuma ne mono. Me da kara jiki. Abin si ne wono. Ha? Ka ci magana lalaci ko? Ka ji si ba. Ka ci magana lalaci mun da muna ci mara babu da muna ci dadi ba. Wanda kana sin lassa fever. Da wanda kana sin komo. Tuwari ne ka fi chawa cikin gari wono. Masu ci bera mana. Bera na kara jini wa. Ya ne saka yi kyau a cikin Yezu kuberi fada wannan. Bere yi munafiki kai akuri do ala zai yi munafiki kadan. Yorubawa kinge baya ji abu da muna fada ko aka ne tun da ka shiga nan na ga na maka kolon aka ne na kolon ka sama da kasa ko da lokacin da kana yirawa maka sa an ka buge ka ne na kolo abun da na yi bashi da cham gaskiya magana kire ka yada yana daga maka kolon saka yau da ai da ngwari ki kane kai akuri bere mi yima munafiki kadam to kai kaja wana kirimi mutum kina kolon shi aka kina kimbiri shi yana daga maka hannu idan a ce mime ala na doga shi sun sa shi aka sa to kaga shi yasa fuskar shi yayi zane da zaki ku ya akuri mana kuri zauna lafiya ne saka ya ku zai ku tofi lafiya da ba kada ka se maka ka si pomo ka se maka pata ka shanu ka to da nama da kan cici baka ci baka kwata kwashe pata ka je ka daci yana kana jini da wanda lokacin ne saka yanka siga saka sa sai a cikin wuta ne gaba dai ka yi gasi nasi saka yi gasi nasi muno okay o mara saboda kede ka yi west nasi ta damuna do ka mun ku yi akuri ku kwanta da su katan ku mana mun ta kalami yo na dai mo ko kata babu ne ko bure shi wa idan kata ba ka fada mu saboda yau na ga mu fashin ka na yi barkete haba ku yi akuri mana Hausawa ya ce zama lafiya ya fi zama cirki haka ne to ba su kollo da sorare idan yanzu ne kuna akwatin talabijin naku ko akwatin rediyon ku kuna tare da shirin nan Najeriya da ya harshe dafa shirin da ke kokarin ganin cewa an samu zaman lafiya a kasar mu Najeriya baki daya shirin da yana so ya ga an hadu cikin kabilu an zuna lafiya a hannun dama na akwai daya daga cikin wanda yana taimako gurin ganin cewa shirin ya zo muku yanda kuna so wato don Yorubawa dan gwari ko dan gbaje shego ko amuge shego ngamaje a hannun hagu kuma akwai dan Yarbawa wanda wasiu ne warasiu no wasiu warasiu Ọlárewájú Ọlárewájú awala lijiwaju Àkànbí ọmọ ya rẹ okay ya rẹ okay ọgbọ́n ní ká padà káyí mọ́ká wọ́n máa yẹn na zageni kẹ́kẹ́ bá kí zageni bàbá ń kàyẹ́ haifu màmá ń kà chicken legon saboda ya ka kare ka kuskura ka ce mun yare idan ka ce yare ni kuma zan ce baba yare baka sake ka ba muno menene yare kai yau gane muno shine zai ka ce mun saboda wannan hula wanda ka saka yi kama da sarauta da muno shine yare Allah na ji da wannan ya doke ni ben je makaranta ba ya doke ni ba ni da kokolo ka doke ni ba ni da besiru ko baka saka ka ba kinge kina da yaledunka kina da yaleduna kai ma kana da yaledunka idan na ce zan yi maka ne yaledunu wallahi ba zai kaji dadi ba sai drone saboda ni kinge ba na yi munafiki shine yasa gwari ya ce ku na yi munafiki dama ka sani dai kana sin alede Yoruba ba ka sin alede kana da alede gondi ke ce alede saboda akwai nama amma shi wata riga sanu da kuna doka fa riga sanu protein ne mun correct kadi da ala kuji soro lokacin wanda ka je London mun ka si kun mun lokacin wanda ka je London ka si kun Chineke me mala we kinzo man de keriya ne koko menene gaskiya ne ka fada man mutum de ko Kaduna bi kita ba bere amma yanzu kina ce kin tafi London ka sani Yorubawa kai syphilis ni mun Ọlọ́run ọba ń gbọ́ wallahi kai syphilis ko kai syphilis ka fi ma won so mutum ni wallahi ta wu gwa kai syphilis wallahi kai waye ni mun to beri na zuwa Jeki chipi kitisi sipiri kaka sipikisi lisi Yoruba ji ta maka sipikisi bai ta ko bita sai sinda baka waita ta tambun da kai ba kai tanshi
ubata kai ku makai sa kai kifiri ka kashi sifika iri tisi gengiri ne ka bin sifika ka saci nangri bugu mata isi tan kai bu foto sun kan ita boyo ba kai sa tai na sani ai wala na sani kiri ka sa kiri kwaya titi sifika ha ba ku ba kai isi ni ba ya sa Lemma, kude ka sani, duka ko ne kana fara duka Allah ya gaskiya ba kine ke ce mu yare to duniya wani wale mun jele inda ta bawa menene ka fada yayi fada mun da menene ka fada sai ka ji yayi sai ka ji ka fada lokacin da wanda saka ji mu to yanzu kije Hausawa sun ce idan sharuwa zai kuma wasa ko to yanzu zai mu sunduma cikin shiri sa kuma yi maulidin da zai mu tawo na yau ya kamata tun da an yi sai a dawo a hadu da abun da ya hada mu shine zama lafiya hadin kai ko bari fara da kai ko da ke ku shine ya ce kai kana munafiki bari fara da kai menene muhimmancin wato mutum ya ringa pipita muhimmanci dole gingiri da ba Hausa fa muhimmancin mutum ya ringa amfani da yaren shi a duk inda ya sinci kanshi abun da yana so fada nan a kwanakin baya mun taba wannan mauludi din amma lokaci bai bari mun kai karshen mauludi din to a yau bari mu walwale jilen da ta bawa menene yana sa mutane ba sa girmama harcen su idan ka je ka yanzu kaman ke kingen ke bere ne ko bere ko Yorubawa hey Allah abu da ka ce kenan man suna ka Yorubawa ko Yorubawa o kice Yorubawa ne abu da ka fada kenan da Hausa gan ko gbogbo kiri ka kana zagina baka ji Hausa ba abun da ka fada kiri ka kana zagina Hausa baka ji ba menene ya sa mutane ba sa yi alifa yanzu kan ga kaman gengiri de Fulani ne amma wata kila gengiri de bai yaren Fulani din ba menene yana kawo irin wannan matsalolin a cikin zamantakewa mutane ito abun da kana kawo matsala wannan shine ya kamata in ka yafi yaro ka koya masi mamansi ka koya masi ko kuma ka kai si kauyensi ka je ka zauna ko da shekara biyu ne saboda ka koyi yare wani abun da ka sani kenan amma wasu daga cikin mutane gashi su san cewa su kabilu ne duk ba wanda ba kabilu ba duk wanda ka ganye na magana to yana magana da kabilun shi ne amma wasu ba sa so a ce su ga kabilun su ha àwọn èèyàn irú yẹn wallahi wọn yé ṣe yanzu kinge akwai wani a nan DITV yana alifari idan ka kira suna shi bekice meregi idan ka kira suna ta bekice meregi to wuta kila ma be zai ji dadi ba aka ne ya fi kyau mun idan ka kira suna din sai ka ce meregi to daga ka ce meregi zai ji zuka tashi yana ji dadi aka ne ya fi kyau amma menene ya sa wasu ba sa alfahari da harcin su duka wanda ka gani yana yi haka yana yi menene abun da ka sa saka yi identify nasi yana yi ka yi da Hausawa mana baka ce baba ka ya haifu a not duro ne bari baka an sa wono yana yi kabilansi ne ko saka ce baya yi amfani da baya appreciating na alada wanda Allah ya basi yana raina abunda Allah ya basi yana raina ne in ba haka nan ba dukan wanda ka sani ya kamata ya zama dole ma ka yi amfani da al'adanka ka gani kamar niyyar su in saka kira ni Wasiu saka ce dan Yarubawa saboda kowa ka ganke ka san ka ni ma suna na Abdullahi baban Yusuf da nya mai yasawa kai kuma suna kifa shakwa nga maje mana baka je mu na ran mu ba so duka wanda kana yi haka gaskiya baka yi daidai ba baka appreciate abun da Allah baka ba Allah ya yi ka daban so ka yi appreciate abun da Allah baka mana ka yi amfani kana sai kana copying aladan wani ba saka kai ka koyi na ba kwalashi dole ka yi amfani da naka kai proud yanzu ka ganke ka yi shiga aludunka ni ma kenan na yi shiga aluduna kai ma sheko ka mege ka yi shiga aludunka haka wannan gaskiya su ban wannan baka san aladin su ba fa menene ya bala ga aludu su amma kana alade ka sai soko menene soko aka ta alade kuma cikin magana na sunawa
Kasi ka kira sunanka sumo ka baka kira sunanka ba so ko ba mege Yoruba wa baka so azura lafiya gidan wannan ya saka samu so gaskiya baka so zama lafiya sumo Yoruba ka zama lafiya sai ko ka buge ka ji abubuwan da muna tauta muhimmanci mutum ya fifita harcen shi akan harcen wasu menene ya sa wasu yanzu ba sa so a ce su ga kabila su ma ne na ganin wannan wasu suna ganin shi kamar wayewa ne su a ganin su ba suna ganin shi kamar wayewa ne a wurin su kai kana ga mutum dan wanka ne wai ba zai maka yare ba fa sai ko ba na ba ka turanci a baban ka turanci na haife da shi ina ba sai ka je makaranta ba wasu su ci san ilimin da ka haka to ne na ga mutum na haka wa ina ga mutum bai san abin da yana yi ba domin bai girma ma Allah da shi ba domin mu kamar mu yanzu mu na mu magana da yayan mu za mu hada da yaran mu to dole ne an ba kai ba ka ji wow akai amma ka ga mutum na yi haka yana ka koce mai rashi daga duba shi da shi yana yi mola ne menene mola yana yi bara yare da ba na shi ba yana yi bara ya shiga karfi da yaji in aka tafi ya tafi za ka bar shi a baya ne wa dalilin abin da cikin yana faruwa amma shi ko kwano ne duk da irin wannan abudin akwai mutanen da zai gan su suna jin kunya a ce su kabila kaza ne kin gane yanzu bari in baka misali akwai miligi kin ga miligi a gidan wannan kulu kowa ya san miligi sai a ce wane ne miligi wani bai san suna shi ba ma sai miligi muna da irin su berkete wanda duk suna da kabilu amma suna jinjina kabilancin su amma yaya kake gani iyaye ya kamata su ba yaran su tarbiyya wurin ganin cewa kowa ya ta imma a wasawa ya ce idan da naka da ne wani amma ko naka ne yafi ko yanda zai abi ka girmama harcenka ya zama to cewa kana alfahari da shi yanzu misali lokacin da na tafi America kai Allah za wa chakata daidai kai na zo na daidai a can din a chakata nu na shakata a can din ga masu wai mun ne ka sai tab da gari lokacin da na tafi America a kai magana wa ka na sani America wanda kaje kasuwan beci ne kana magana an yi da kai ne kana ji haushi saboda na tafi America kana ji haushi saboda kana beki ciki da ni don na tafi America ka ji kasuwan da mun san shi na sai da gari a kasuwan boci abokina lokacin da na tafi America da na tafi na farko na kula da kasi akiji mana dwala kisi akiji abu da na so fada lokacin da na tafi na yi jonjolo na ce to tun da zan tafi kasan Beture biri yi jonjolo na yi jonjolo na sa kaya iri na Beture amma da na tafi America ba wanda ya san akwai ne a gidan da na so na yi tunani da kasi amana da na siya na yi tunani da kokolona da besiru na ce menene ai Beture yana zuwa muna yi selfie da shi amma menene zai yi ni ma da zai su yi selfie da ni na ce bari yi dress na culture na fita haka da na sa kaya na zage-zagen ka da na tafi na fita zo ka ga yadda turawa suna lie wannan na zuwa na yi selfie da ni wannan na zuwa na yi selfie in fact a karshe da na ga abu ya yawa shine na ce to na doki dan jagora na ce duk wanda zai yi selfie da ni sai ya biya kudi kai sai da ya zo na biya kudi yana selfie da ni saboda muhimmancin shiga da na yi na aljuna Allah magana kan zaka shiga wata kai zaka fara shiga face domin akwai kana da kariya nan ka sani abun da ka faru magana wani wanda ka yi daidai ne saboda akwai Oga Suleiman akwai Oga Suleiman tare da shi muka tafi America ka sani mu sugbon magana wanda ka yi daidai ne saboda in ba ka yi aladanka ba in ba ka sa culture naka ba bature ba saka zo ka kalle ka ba saboda bature gan yana proud na culture na wani kesa especially Nigeria bature wonu saka yi kino tin pe kini yan gan dollar ka tuna maka excursions abi kino tin pe excursion ni tourism saka tourism ka so Nigeria ka so na nka ji dadi gan ka ci amala ka shafura ka ci abinsin wono na ka meni ka so na so da woni na wari wono akpu nka si especially gan ka safura saka be ci ka ce ka a ga mata ba ka sa guda ba shafo dame
Esto sha dame da kandolo ya shi dadewa. Ah bamu tabaji ka. Bari mu ji abu da na so. So ka safura wono. Saboda ka se wono mutum wono ka se masu fulani ne. Wannan mutum Shemsu ya sani. Me flat ni. So nka safura saka ibechi iska ya buga ka saka bi saka ce kai Nigeria wono is good. Para So abun da ka sa lokacin wanda ka sa culture naka. Tina come and see you, come and see you. Come and do selfie, come and do selfie. Yeah, you can mono. Between suna ila suna selfie dem. That is it. De ke folo ko da sunu ya ka se su gembeki. De na da na ji woni. She abun yana ba su show ne. To gaskiya magana baba la sisi baba wasiu kasa mu Nigeria ala ya ba mu baiwa birki gata haka saboda Nigeria yana daya daga cikin kasashen da ala ya hure mana kabilu daban-daban haka ne to kuma wannan harcin da kana ga baiwa ne haka ne baiwa ne sai ki je ki ga wani kasa din gashi kato gashi girma amma yaren da zai yi zai wuce da ya biyu uku ya kare amma idan ka duba yawan yaren da muna da shi a kasar mu Nigeria wasu yare kama bai asin su ba akwai yaren da in azo an fada maka cewa wannan yare ne wasu suna yi yare din gaskiya magana ba zai ka fahimci menene ma suna fada saboda yawan yaren da muna da shi to gaskiya magana yan Nigeria yana so mu yi amfani da baiwan da Allah ya ba mu inganta yare ka mu sannan idan kana da yare abu alfahari ne fa yanzu ka zo kana yaka kana kai baba yaro amma idan an bi ka sai a gan ba asali baka ji kunya ba ka ji kunya amma kasancewa kana da yare shine ya nuna cewa kai mutum ne da kana da asali to abu alfahari ne ki yi lifahari da yarenka akwai wani ogana suna shi ana ce mishi Salinga mutum na yana da yare fa iri ya wanda suna cita ya din na ko duk da shi ba ya yaren ba ne ba wai ya ba ne amma duk inda ya ce sai ke ji ya ce ni yare kaza ne idan ya mishi yare zai yi haka bai ya ba amma kuma menene a karshe yana alfahari da yaren shi haka ya kamata mutane su zama ko ba ka yi yaren ka ba ka tilasta su ka kai ka masa ma kai ka suka yaren wannan ka girma gan ka je amma abu kunya abu haushi kina da yara birkete yaran ka ya taso kai baka ji yaren babanka baya ji yaren mama shi mama baya ji na wanda ya taba kuni ta taba kuni shine babanki thank you wana bakremi abu kunya ban gaskiya ko baka bayar ba shego kwa mbike domin kise Nigeria KCC Nigeria kibiki saha kirikiti baka kisi ha ganyen kwagaci ha mu ba ta yin jiji tun ka tai bai mu ta ci sai ta mun mu ga da ya ga ai bu kan sin sun ta dai ka bu ka dai ta in ce bu san dai kuwa kisi Oga Suleiman kibiki sai kibiki ka Nigeria ya fa ha Suleiman kuma ba ta ci ni wace ga kuma ci kun boto kai ka boto san ta kai shin san kuwa shikenan ai dole bayan da sai ai dole sai ai shi da kebe dole sai an hada karfi da karfe kowa yayi alfahari da kasan shi idan da mu yan Nigeria muna birin kanmu a yanda Allah ya birin mu na rinse maka kowane kasa a duniyan wannan zai mu hada kafada da shi saboda bai wanda muna da shi kin gan yaren wannan da kin raina Allah ne kada ya san dalilin da yayi ya rika brekete a kasar mu Nigeria amma iyaye babani kakanni yana da kyau duk irin yaren da kayi aro wanda ba naka ba kayi amfani da shi amma ka tabbatar da ka girmama naka ka duba mutane da Allah ka yaku ka duba mutanen da mana sa dauna a Awolowo ati kinontin pe yamurin wono kare ka zage ni yo akuri mo da mu idan ka ce yamri ba suna mu bane suna idan ka ji a ce kinyamiri da sun baka ruwa kenan ba we nyamre ko wane ne mu Igbo se ka ce no Hausawa Yorubawa ati Igbo wono Awolowo ati Ojukwu ni Izikiwe lokacin wanda ka je kasanturawa dukan ka wono ka yi karatu na kasantura sugun baka sa suit baka sa coat kana sa babari gani Hausawa saka sa rigan Hausawa Yorubawa saka sa
ga Yorubawa inyamuri saka sa ga nyamuri kuma saka tafi kuma bature saka bude maka kofa saka respect naka saka ce maka welcome sir kuma ba ka sai maka saboda kai asa al'adan ka ba saka welcome naka ba kai respect naka ma fiye da honorable wani abun ne wanda kada siya a cikin kasan so that is it so ya kamata mu mutanen Nigeria mu yi koyo da mutanen gaba wanda kai ya funa kai yi respect na aladanka kai ci gode shi ciki kai koya ma yaranka kai maka koya kai proud na yaranka ya fi kyau haka ne wannan haka ne ko haka ne wa to ina ga bari mu koma ga Samsu ba idan sa mana kadan ala bari shi mu kada sai mu doka mutun da ya biyu zuwa uku sai mu rufe ko to Samsu idan kana tare da mu kadan kara sa mana kadan mu dan taba mu sharuwa mu koma wasa gare ka dan sahu da shi zan gida na yo aure dan sahu da shi ne in za na so in karo wata dan sahu da shi ba zan je bara ga kowa ba dan sahu da shi ne zan taimaka wa ƴaƴana dan sahu da shi ne zan ba uwa da kannena dan sahu da shi zan ta abinci har iyalaina dan sahu da shi jama'a ke ganin mutuncina dan sahu sana'ar da take ta daga sunana dan sahu da shi ne na yi wa talauci ban kwana dan sahu da shi yan mata suke ta kallona dan sahu da shi na wuce gori ko a dangina dan sahu da shi na yi kima cikin abokaina dan sahu da shi na ka ɗauka nauyin karatuna dan sahu da shi ne aka mun miya da kifina dan sahu da shi na yi odar shayi da madarata dan sahu da shi na cibire da har da dan kwaina biyan mu ga mu da dan sahun mu injin buga yan kudin mu sana'ar mu da yan uwan sana'ar mu da yan uwan mu ya tabbata dan garin mu darajar mu sana'o'in mu gandujan mu shi da kanshi yace mai dan sahun mu ga mu da dan sahun mu ga mu da dan sahun mu injin buga yan kudin mu sana'ar mu da yan uwan sana'ar mu da yan uwan mu ya tabbata dan garin mu darajar mu sana'o'in mu gandujan mu shi da kanshi yace mai dan sahun mu mana ganduje ya zo kan mu ya tashi da tallafin mu ya yanzu ka kulla yanzu a kunce baka iya makowa ni da masoya kulla alakar so da biyayyar juna yanzu ka kulla yanzu a kunce baka iya makowa ni da masoya kulla alakar so da biyayyar juna sallo sallan bayani na da zana baku akan gaba nake so ya shigo cikin ku maraba za ku yi mu kar ku sanya shakku abun gudu abuna tuntuban amanku yayi sai ku karba na san zama na kurba zama a daina gaba ba yaudara muke ba bar hanzari gudu ne sanazari da aune yin ba za tuntube ne zika mutu shakunne na zaɓi in ta wake da zamo sana'a waɗansu na ta zargin na taɓan ɗabi'a harshe yake rabe ma wanda bai da ɗa'a komai kake yi roƙon kai gamo da sa'a ba a gudun masoyi sunan wani makoyi da hankali muke yi a dan salon fayayi in zuciya da ƙauna har jini ta ratsa kalmar cikin masoya ta fi kyau a gasa harshe da ya rabanya hankali ya watsa duk wanda ya gagaya sansani ya ratsa wai hausa ko da goce a zanukan kwatance wannan haka yake kai sheko ka muge kiriki sika pakati sike ku ka sheko ka muge
kiriki si fa wata shi gibi kuma wata yi cha ma kuma to aisa ni baba kiki fa ka ti mi ka ha wa ga yi shi kiriki si bi ari ko ha shi wa ga ki kun sa kan yin kwa ga ti hi ai shi hey ala chauta to barka mu da dawowa lalle anan rosa ya ko to wannan haka yake ka bayan da kun ji maulidin ne muna tattaunawa a kai yau muhimmancin yare ga masu yare din yaya zai a yi a ce kowa ya yi amfani da yaren shi wuni inganta harce din a kasar mu Najeriya baki daya don haka ba zai mu cinye mu kadai ba ko bari mu ba ku number waya wanda zai ku kira ku fada mana hanyoyin da ya kamata a bi domin inganta wato kowa da yaren shi ana akwai 081 sai 5 a karshe 081 a karshe sai 0906514 tara a karshe bari mu fara ji daga wannan alo wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh harshe dan bamu to aiki ba dadi fa amma muna ta buga shi haka ne Allah ya taimaka dan yarbawa yan kuma ne ake sa ko ya kafa ya maka kuro ne kale an ce maka le Allah ya taimaka amin mun gode to da muna magana magana da bara daga nan birnin hayin malam da idan ka dace sai ki fata to kai Kasim da nan nake to kai kina da yare na kina da yare yare kai da baka tana sama igani so sai ka ce kirewa to kilewa asile shikenan ai kin gama abun da muna so mu fada a cikin maulidi din to mun gode wannan gaskiya ne haka farash mun gode alo dan wani dan ya bari Hausawa so muna tare da ke Amudu lafiya kolo kana magana da Ibrahim Kwachara ai da mani me wane Kwachara to Kwachara kana da yare ina da yare menene yarenka yare na Hausa ne okay to wani hanya kana bi wurin kana inganta ya harcen ka yadda abin da yana hanyar da yana jin yanzu da ake na yana so ka kira mun da tafashi to kurkute shi da tafashi kurkute shi da tafashi da kai a ga mu da kurkute shi da na fada mana Ibrahim haka ka fada da tafashi da biyu kurkute shi mun fada to mun gode sosai Ibrahim Hello. Wa alaikum salam. Wannan haka yake. To muna maka barka da shiga wannan shiri. To doda mun yi kujuru. A gurguje kana da yare? Kin ce doda mun yi kujuru mana. Karaka pana? Kerefa kana? Kereka pana mana? ya karfe nawa a kwana amma ke mo Sokoto ne ko zege ke zege ne ko to sonu kerefa pana mun gode allo te kaya fana kerefa pana kana mun daria de kwa ya ido ka daria kina ya ka kana kolon allo wa alaikum salam ina jinka barka da rana barka da aiki to kai kuma barka ka da kai ma barka ka ni kana magana da ba
kudi ya kare kare baba na kudi ya kare allo allo muna tare da ke hello akwai wuni na gaji lafiya kolo a gurguje sai dan jumo ke we ari gari charge mana haba ari ga sa kudi a kai flashing ne haba allo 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 hello allo allo wa alaikum salam barka kade ha shedan bam haka lafiya kalo a gurguje wannan suna shi ya cinye lokaci ne to a gurguje muna jin ka yare na son zumunci ya kamar ni kwanan ne da nake wa oke yare na son abin da ya zama a kan shi da son zumunci gaskiya a rinka zumunci bai yiwu dan kana kwanye rabi ba ka zai gidana ba kan zarce da buci to mun gode alasa wannan gaskiya ne mun gode sosai amana za ka yi mana takwara ai ada wala yana burge ni hallo wa alaikum salam wa rahmatullah harshe dambam muna magana da baban da mutan kasuwanci gaban geje to muna tare da kai a gurguje to gaskiya duka dai na shigo a lanti sai na zo to ba komai gaban gaje dan jumo ke gaban gaje ko hallo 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 kene na kusa da ne karshe wa alaikum salam ina mun barka da aiki barka da rana kuma to kai ma muna maka barka da war haka a gurguje Najeriya da harshe dan bam haka ne ba gaskiya to gaskiya ne ya kamata mu haɗa kai da musulmi da kirista duka mu haɗa wani je faso ya je gidan mu da malam malam ya je gidan faso da haka da ana a za mu tashi a da can shekaru baya da yan tashi kamar sallar sun ya zo mu baban mu zai mana dinki daya ya ce mana mu je gidan su ya kwana sai mu yi yawon kirsimeti su ma idan sallar mu ya zo sai su gidan mu mu ci abinci tare mu yi wasan mu tare amma yanzu ba kai to dai ya kamata dai a koma a yi al'adun da to mun gode a matsayin na ni ne ba da ni amma hallo muna tare da ke hallo yakubu ya kokari to ga ka a cikin shirin Najeriya da ya harshe dan bam dama wannan yana mau dan yara mishi kadan do Allah ya ce wai shi baki ne lafiya an fiya ba anu yawa abi ha to menene muhimmanci wato inganta yare ga al'ummar Najeriya yana da kyau kowa ya rinka fara don shekaru to shi da kyau domin ana da ba gaskiya ne amma kada ka yada ka rena yaren wani farashi da girma ma yaren kowa farashi kuma mu ci gaba da hakuri da zama da juna a Najeriya wannan shine magana mun gode ya kuma luka amin ya kubu luka thank you wannan haka yake ga dai kira wannan na ture wannan na ture wannan ya nuna cewa wato mutane suna so su tofa albarkacin bakin su amma reply ya daga mana hannu don haka dan yarbawa mai kwadi magana da ya zuwa biyu akai muhimmancin yaren nan dalla
sai mu katara domin mahimmanci yare yana da kyau especially a Nigeria da Allah ya ba mu albarka ya kan saboda haka kowa ya rike yare su ta haka dai nawa kowa ya rike yaren shi da kyau ka ji da wani mai magana ya ce Allah na ba kowa ko kowa ya jirba mai yaren shi ko ba tuwa saka ke dice simple shikenan to masu kallo da saurare kun ji yadda muka zanta da mafi yawa daga cikin wanda suka kira waya akai muhimmancin yare ga yan Najeriya baki daya da fatan kowa ya bar gida ya bar shi kowa zai rike yaren shi ya yi kokari koyar da yaransa domin a gudu tare a tsira tare a madadin rankataka shugaban kafar sadarwa ta DITV di Alheri Radio a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa su wanda suka hada mu da ku muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV di Alheri Radio sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya daya harshe damba kuna baba